akwai wani soja boy ya fito ya yi bidiyo ya yi maganganu da dama a kanka har da ɗan zage-zage. To, menene alaƙa ku, me ya kai ga haka, me ya haɗa ku, sai kuma me ya sa ma baka tanka wannan bidiyo ɗin da ya ba? Babu abin da ya haɗa ni da shi na rigima. Kuskure ne kuma daga ni ne. Ko daga kai ne? Yes. Saboda dai ban sani ba. Ai idan kana yin abu musamman a ce interview sai ka kira sunan mutum. Ka faɗi wani mummunan abu a kansa, dan ya maida maka da martani ai bai laifi ba. Kuskuren kawai shine ni ban ci mutuncin shi ba, kwatance nayi da shi. Babu zagi ko ɗaya. Ina tsammanin ma a interview ɗin da nayi ban yi minti ɗaya ma. Ina maganar shi ba. So ban san cewa jira na yake ba. Already ya riga ya ɗama ba mai da iguwa. Idan nayi crossing ɗin line ɗin shi ko sunan shi na kira zai min irin wannan cin mutuncin da tozarcin. Tsautsayi kuma yasa na kira sunan nashi. So bai yi laifi ba, kuskuren shi cin mutuncin da abubuwan da ya faɗa wanda ba ɗabi'ata bace ba halayyata bace, kawai ra'ayinsa ne wannan yadda yake min kallo a zuciyarsa. Kuma na gode wa Allah saboda kin san kana rayuwa da mutane. Za ki ga mutum yana nuna maka soyayya kamar zai mutu, amma ƙarya yake yi. So wata rana zai fasa kanshi, zai buɗe ya nuna maka yadda yake kallon ka a zuciyarsa. Daɗin da na ji kenan, saboda yana iya zuwa, za mu iya haɗuwa da shi, mu zauna ni da shi yana bani shawarwari. Kuna da alaƙa dama da baya? Muna da alaƙa. Ai, babu wani abu da ya taɓa haɗa na rigima tsakanin da shi. Rayuwa ce kuma shawara, duk sanda za mu haɗu da shi, zai zauna da ni ya fara bani shawarwari. Sai dai kawai shawarwarin da yake bani na shi yadda yake son ya yi rayuwa ne. Sai yake ɗaukowa yake ɗora min nima in yi irin wannan. So kin ga ba zai wa ce ɗabi'a ta zo daidai da nashi ba. Ɗabi'ar wani ba zai yi kama da na wani ba. Kowa da yadda Allah ya yi shi kuma kowa da hangen da yake yi a cikin wannan masana'antar. Shi yana kallon ya zan tsaya a iya limits ɗin Kannywood. Ya kamata in tsallaka in yi kaza. To har ga Allah ni ina da limit na duk abin da nake a duniya. Kuma idan Allah ya bani iko na kai gurin, to babu wanda ya isa ya sa ni ƙara gaba. Ni na gode wa Allah a iya wurin. Na sani cewa idan ina buƙatar ɗaukaka ta ƙara gaba ta ƙara nisa sai na tsallaka daga inda na tsaya. Amma sai na bar Allah, sai na bar al'ada, sai na yadda da cewa mutunci na ba komai bane. To ina da ‘ya'ya, shi ba shi da aure, babu ‘ya'ya ballantana yi tunanin cewa akwai wani abu da ake ƙin aikatawa saboda zuri'a da kuma me za ka mutu ka barwa ‘yan uwanka. Ba ma ‘yan uwana ba, in mutu in barwa musulmai abin da za a rika zagin su da shi ma kaɗai kuskure ne. So in ana zuwa ƙarshen Kannywood, ina nan a ƙarshen ta na sagale. Ba na buƙatar tsallaka saboda dole sai na bar Allah, sai na bar addini na, sannan zan iya tsallakawa. Ba ni kuma da wannan ra'ayin. Amma baka tunanin akwai hanyoyin da za ka iya tsallakawa ba tare da hakan da ka faɗa ba? Babu wata hanya da na isa tsallaka wannan gurin ba tare da na bar Allah ba. Kuma duk wanda ya tsallaka ya bar Allah. Bari miki misali. Although ba zan kira suna ba saboda na ga abin da kira suna. Gudun kai ya ƙara faruwa. Akwai mutane da suka yi irin abin da musulmai ko in ce addini bai so. Suna da yawa cikin masana'antar mu. Na tabbatar da 'yan kallo za su iya pointing ɗin mutanen da suka yi irin waɗannan abubuwan, taɓa mata, kisin ɗin mata, runguma da shauransu. Menene abin daraja ya ƙara musu ko mutuncinsu ya zube? Mutuncinsu ne ya zube a wurin 'yan kallo. Ni kuma wannan gurin da 'yan kallo suke min kallo a matsayin musulmi ne ni mai ƙoƙarin gudun aikata ba daidai ba. A haka nake so in tsaya da taimakon Allah har in koma gare shi. Wannan shine fata na, shine abin da nake tsari. Ban san abin da za a iya bani in yi crossing wannan line ba. Ba abin da za a iya baka kai crossing. Babu shi wallahi. In kuma kina da so a je ki gwada ki gani. A'a to, ni dai ban da su. Amma ba za a rasa masu su. To su gwada su kawo min wasu billions of naira su gani zan iya crossing wannan line. To already ma tun daga farko ka ce ai ba kuɗin da zaka wannan din da zaka yi crossing. Ka riga da ka kai matakin da kake so ka. Na gode wa Allah. Wanda yake kokarin ya tsallake ya fi ni
ni ga inda na tsaya zai iya zuwa har ya wuce. Ya wuce babu hasada ba magana tsaye da wani. Hasada me Allah ya riga ya baka ka kai wuri kuma wani ya zo sai kai bakin cikin kare wuce ka ko kare kamo ka. A matsayinka na jarumi ka daɗe a harkan fim, ka daɗe a masana'anta, amma akwai masu tasowa yanzu. Kai on your own, kana taimaka musu gurin su ƙara su ma su samu fili su yi abin da kuka yi? Kuna taimaka musu ku sa su akan hanya su yi yadda ya kamata? Me kuke yi a matsayinku na ku da kuka daɗe a cikin wannan? Da na yi amma na daina. Menene dalili? Saboda mutane da yawa suna kallon yadda a kudancin Najeriya ake taimakawa artist suke kaiwa ga wani wuri. Su suna signing artist ne don su yi amfani da shi su samu kuɗi ko abin da suka kashe masa su samu riba. Mu kuma nan dan Allah muke yi, babu sisi, babu abin da mutum ya maka a rayuwa. Kawai idan ka ga yana da talent ka ɗauko shi ka ba shi gudunmawa, ba dan wata rana ka yi amfani da shi ka samu kuɗin da ka kashe masa wajen promoting ɗin shi ba. So a lokacin da na yi dai akwai artist da yawa waɗanda na ba gudunmawa, amma ba tsayawa nake akan artist guda ɗaya in ce shi zan yi ta promoting ba, saboda ba signing ɗin shi ne ba. So babu yadda za in tsaya kawai in ta ba shi gudunmawa bayan na san akwai inda zai je ya zama na cewa ni kaina ba ni da mutunci a gurinsa. So idan na ɗora kamar matattakala ne, a ce sai ka taka matattakala 100 za ka je guri kaza. Idan na yi pushing ɗinka ka je gurin 20 sai ka karasa sauran. In ka samu wani a gaba ya tallafa maka ka ƙara gaba, fine. In baka samu ba ni iya inda zan iya maka kenan. Kayi naka. Shikenan. To amma ka